bai wala ki gaba da ni billahi lazi la ilaha illa huwa ba za a yi ba shi ya takura mun kekin takura mun na rantsi da Allah sai in sake ki na sha faɗa zan sake ki wallahi da ma kawai nake nema in sake ki kada ki sake bada kada ki sake bada kada ki sake bada dan girman Allah hada da Allah ya ki bani kawai ci dan yake ci dan yake ki bani kawai ci dan yake sai zagi wallahi sai zagi kowa kai hawa kin san Allah zan zagi kowa duk abin da za a yi dan Allah karka zagi ya ba zan zagi kowa ba na rantsa da Allah ke kanki sai zagi ki ai one by one kowa sai ya ci ubansa one by one a shigar kayan shigar su yaji duk sai an kwace kayan nan tas an shigar tas an mai da su tas tas malam ayi hakuri dan Allah ayi damun da kana damun da su a mai da su miski kawo mana karshe ne bari in duba girki yawa a yarinyar nan rike ta a hannun ita ni zan samu zan dan fita fita zan dama ina son to ina jin ki duk abin da zaki faɗa daidai nake da ke gaya mun sai in ci miki mutunci wallahi dan Allah sai ai maganan ba mai zafi ba to gaya mun abin wai yau sallah sauran kwana nawa ke kika sani ke wallahi kike lissafa sauran kwana 5 to ke kika sani kuma ka ga yaran nan ba sai su sa na wancan shekara haba ke ni ba tun da Allah ya tsaye da ni da jibadau a danja shikenan al'amura na suka zama wani iri jibadau kuma ke baki san jibadau ba ko to cikin gida ina zan san jibadau to za ki gane waye jibadau ai jibadau in Allah ya ɗaki da jibadau na lahira sai ya fi ki jin daɗi jibadau ai mu muna jin daɗi saboda kowa yana ji a jikinsa ni dai a yin da za a yi ko kala ɗaiɗai a sama ba zan ɗinka musu wannan don Allah lala ba wai ba ka ne kin san Allah wallahi zan sake ki sake na rantsi da Allah sai in ci mutunci wallahi ba zai takura mu ba ke ki takura mu ba za a kulle ni a gida ba ke ki sake kulle ni a gida na rantsi da Allah sai in ci mutunci hauka ake yi Allah ya baka daga cewa a yi kayan sallah ba zan yi ba an ƙi a yi kayan sallah kin ga ki sha kurumin ki idi a gida za a yi shi idi a gida za a yi shi idi a gida za a yi shi an taba idi a gida a wajen Allah ai tun da Allah ya kawo mu lokacin jibadau to kowa jikinsa zai gaya masa yanzu ƙasa ta ɗau seti al'amura sun inganta abubuwa suna nan suna hawa suna sauka kisan Allah sai in mare ki wallahi na rantse da Allah sai in mare ki neman rigima nake wallahi nema nake kawai mai rigima wallahi in za ki ce in sake ki wallahi sai ki zan yi a kwanakin baya kina cewa in sake ki dan Allah dan annabi a yanzu ki ce in sake ki gani wallahi ba zan faɗa ba zan faɗa kan da in ce ka sake ni ki ce in sake ki duk wallahi ya ta kwaya ɗaya zan dinka mata kayan sallar ta na ma dinka ma kai dai Allah ya baka hakuri na fasa
na fasa fitawa ban yata yake ci ko yata Yar mu ne. yata Yar mu ne. yata ai kaga wannan laifin da muka yi a wannan masana'antar gabaki ɗaya aka yi mana hukunci iri ɗaya da wanda ya laifi da wanda bai laifi ba ai ni ba karamin daɗi na ji ba ai ba karamin daɗi na ji ba ina gaya maka da aka haɗe mu gabaki ɗaya aka yi mana kuɗin goro kowa one by one yana ɗaukar seti kowa one by one yana ɗaukar seti ai ni ba karamin daɗi na ji ba da aka haɗe mu gabaki ɗaya aka yi mana kuɗin goro ai na gaya maka lokacin mugunta ai a wajen sarki mugunta na koyi mugunta ai ni ba karamin daɗi na ji ba an haɗe mu gabaki ɗaya one by one kowa yana ɗaukan seti one by one ba zan fito ba kun fito ina bayan akwai kotun tafi da gidanka ina leƙowa sai na garila ina biyo kan titi sai na garila na wuce wani ɗan sanda na ce yalla bai sai ya daga min hannu to alamu shi ɗan sandan ya sha wuta ina gaya maka ya daina ma ya bar kan titi ya koma bakin inuwa a bakin inuwa ma sai ake da gaske ke daga hannu ba damuwa ba zan fito ba na killace kai